Salamu alaikum. Alaikum assalam. Dan gwari? Alhamdulillah. Shukri. Dan gwari mun gode ma Allah. Kai da an kawo shaɗe-shaɗe. Gida yanzu gashi haka na tsalle-tsalle kana zuwa? Ana shukri. Gani. Na lalace ko yanzu bai mu ji soci. Kake tsalle haka na zuwa? Masala ka samu. Na me? Ka sani mu da ku kakan mu ji dajiya. Kun hada mini da magani ko ba gaskiya? Wanda likita ya rubuta maka ba? Shi aka samu masala. Ko da na tashi da sahin ga na ci abinci sai na doki magani na sha. Ko da na gama sha da na karanta sai na gani a cikin kwalin takarda magani ga. Ricita ya rubuta a jijiga shi kafin a sha. Ni kuma gaba daya wula na manta. Shi yasa gaba daya kuma tun da magani ya riga wuce. Sai na jijiga shi a ciki. Lalle ka tabbata ba kware.